Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. To magana za mu yi akan, ko kuma ce ƙarin bayani za mu yi akan wannan tallafi da za a bada na 50,000 wasu kuma 30,000, wanda idan ba ku manta ba a farko an yi ranar 20 ko ran wannan October 21 October aka buɗe wanda masu private school ne, da kuma daga baya kuma ran 25 aka buɗe wanda suke da kamfani, wanda daga bisani aka sanar kan cewa za a buɗe wa wannan general sector wanda kowa da kowa zai cike, da masu sana'a, ƙananan sana'a da ma waɗanda ba sa ma yin sana'a za su nema. To cikin ikon Allah, kamar dai yadda aka faɗa, yau ne 25 kuma yau ake sa ran, yau ne 28, yau ake sa ran za a buɗe wannan abu. To alhamdulillah Allah ya kama lokacin. To sai dai kuma ba a samu damar ganin bidiyon mu na yanda ake yi ba, na yanda aka yi rijistar. Na sami kiraye-kiraye daga wajen mabiyanmu na wannan channel kan cewa ya aka yi har yanzu ba a buɗe ba. To ganin hakan ne ya sa na ga yana da kyau na yi bidiyo domin na faɗa muku halin da ake ciki. To a gaskiyar magana, kamar dai yanda kuka gani ba a buɗe nan ba, ni ma haka na gani. Kuma na jinkirta tun safe nake ta bincike a kai, amma ban samu wani ƙarin bayani a kai ba, sannan kuma ban ga shafin yayi ba, kamar yadda kuma wasu daga cikinku suka yi hakan. To hakan ce ta sa na ga zuwa yanzu ana kirana sosai da sosai. Shi ya sa na ce bari in yi bidiyo na faɗa muku halin da ake ciki. Har ga Allah har yanzu dai ba a yi ba, duk da dai sun ce 12 AM na tun jiya kenan, tun jiya Lahadi 12 AM. Kun ga lissafin bature shine 12 dare na 25 kenan. To amma kuma kun ga cikin ikon Allah har yanzu ba a buɗe shi ba idan ka shiga shafin. To gaskiyar magana har yanzu dai shiru, amma ku ci gaba da ƙara haƙuri, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar mu tunda har kuna cikin shafin ko kuma channel ɗin. To duk lokacin da ya fito ko ni dare in Allah yadda, za mu yi ƙoƙari mu yi bidiyon mu ɗora muku ku gani. Da haka mun duba shafinsu na Facebook kamar haka misali, sun yi sanarwar kan cewa sun buɗe, saboda a nan muke samun updating ɗinsu da kuma wasu daga cikin wanda suka san abin. Kun ga nan wurin gashi nan shine suka ce register for business across all sector for the payroll support. Sun buɗe on 28 kenan. To amma idan muka shiga link ɗin sai mu ga ba zai buɗe ba. Kuma ga comment ma na mutane inda ƙorafin da suke ta yi kenan. Gashi nan idan kuka shigo kuka duba za ku ga. Kun ga kamar wannan ya ce please is still showing not active. Ga irin abubuwan da yake nunawa. Gashi nan dukkanin maganganun mutane, comment sama da 161, amma babu wanda ya ce abin yayi. To kun ga kenan shine yasa ban muku wannan bidiyo ba. Sannan idan muka shiga shafin nasu da ake yi, wajen da zaka cike ba su ba da dama a yi clicking a kansa ba. To kun ga kenan har yanzu da gyara, kawai dai sun ce sun buɗe ne. Idan muka duba kamar nan haka muka shiga sign out, sign up, ko kuma muka yi ƙasa ma, kun ga sai wannan payroll support registration. Wannan shine wanda aka fara yi ran 21 October. Sannan wannan kun ga gashi nan idan muka shiga kamar haka, gashi kun ga this payment is not currently active, amma daga sama suka sa coming soon. To har yanzu dai abin bai yi ba. Haka zalika wannan shi ma idan muka shiga haka yake rubuta mana. To wannan dalilin ne yasa ba mu yi bidiyo mun ɗora ba. To amma a ci gaba da haƙuri, insha Allahu da zarar komai ya zama daidai, kawai ku zama cikin ready, za mu ɗora muku yanda za ku yi in Allah ya yarda, in har suka buɗe. Duk wani ma dai abu da ake ciki za mu yi ƙoƙari mu sanar da ku duk abin da ya faru. To da fatan za ku ƙara haƙuri akan na da. Mun gode.